Ga wani sirri mai matuƙar muhimmanci gare ku ‘yan uwa maza, in dai kai ɗa namiji ne wannan sirrin zai amfane ka in Allah ya yarda. Saboda akwai wayanda suke min tambayoyi da yawa suna cewa malam wallahi ban da lafiyan gaba. Wani zai ce maka malam kwata-kwata in na kusanci iyalina wallahi ba zan wuce minti 2 ko minti 5 ba. To ‘yan uwa ga wayanda suke da irin wannan matsalan ga sirri ne daga Alƙur'ani. Ba wani ƙwaya za ka je ka sha ko kuma ka je ka sha wani abu, saboda wallahi ku kiyayi shan ƙwayan bature. Duk wanda ya sabar wa kansa da shan ƙwayan bature, wallahi zai kashe kansa lokacin mutuwansa bai yi ba. Illan shan ƙwayan bature in ka saba sha, wallahi ran da baka sha ba abin da za ka iya yi. Sannan kuma matsalan ƙwayan bature in dai kana shansa, wallahi sai ya kashe maka gaba da wuri. Sannan kuma zai taɓa maka lafiyan idanuwa. Don haka a kiyaye, a samu magunguna garanti kawai a dinga amfani da su. Wannan sirrin in dai kana yin sa, wallahi sai ka ajiye duk wani magani da kake aiki da shi. Sirri ne na samun lafiyan gaba. Musamman masu aikata istimna'i ma'ana masturbation, ga sirrin da za ku aikata wanda in Allah ya yarda za ku rabu da matsalan nan. Za ka daina kuma gabanka za ka samu lafiya. Kuma na sharing saboda annabi saboda musulmai da yawa su karu. Abin da ake yi shine wannazi'ati gar ake rubutawa kamar yadda kuke kallo. Don Allah wannan a rubuta maka shi kamar 1111. A rubuta maka shi da yawa, ƙaramin adadi kenan. Idan aka rubuta maka sai ka samu goruba guda 9, ka samu citta da kanamfari, cittan a son samu a samu bushashe, sai ka samu ruwa mai ɗan yawa ka tsuma su, idan ya kwana ya yi kamar 24 hours a jike. Washe gari sai ka ɗauko wannan ruwan ka tace shi. Wannan rubutu da aka maka sai ka ɗan tsiyayi kamar kofi ɗaya sai ka wanke wannan rubutun ka sha. Don Allah wannan sirrin a maka shi kamar na kwana 7. Wallahi duk matsalan da yake damunka akan matsalan gaba za ka samu lafiya insha Allahu. Mun ba ku saboda manzon Allah.